In shugaba ya zan mugu garin shi gwairuma ce, mun jawa kanmu da kanmu sanwar mu ta salabce, maye idan ya manta babar ɗa zai wuya ta mance, da ko ina ana harka tafiyar mu killiya ce, kiwo muke muna yin noma mu ci mu sha wadace, duk lokaci muna yin ɗinki don kar a ba mu kwance, ga masu yin fatauci a ƙasa su sawo hatsi wadace, kuma su saya a nan silodi su kai shi can a tsance. Sa'audu na iya sun ka zuga mu da kanmu mun ka zauce, suka shafa mai a bakin mu muka kasa gane bauce. Taro suke suna ce iwa a talaka kakkamance, domin ka san ana cutar ka muka zo mu makwatance. Kai ke da arzikin man fetur ga arzikin itace, kuma ga ƙasar da za ka yi noma shanu akwai wadace. Ya ga ka ga kuɗi ga kadara kuma za ka dingarance, ga naka za ka sai na ƙasashen waɗansu wahala ce, nomanka ya wadace ka a ƙasar ka ba fatauce, zaɓanni in rufe ma boda ka zama abun kwatance, muka manta ba ni in ba ka gungurguwa ƙafa ce, tuna ka in ci ko gunwa muka manta nan ƙasa ce, muka hau gadar zare ta rubuta yau gashi mun ɗimauce. Allahu mun yi imani mun yadda ƙaddara ce, da mu ake kwatance, da ba a sace-sace, da ba a ƙwace-ƙwace, komai akwai wadace, wata shegiyar ƙafa ce, iya tsinta na agice, takar talaka kwance, da kuɗin shi ya talauce, to mun yadda.